Allah ka taimaka bawa ta ce ba ta da lafiya shine baban mu yazo ce zan same ka taimaka kai ta sai kuma ka ce dan mama ta ka ba lafiya shikenan sai ka bantsawa min gida ka bantsawa min gida dan Allah ai hakuri ya lura ce wallahi na kin hakura yaro ne kai yaran nan da ke dan mure mutunci ne zaka bantsawa min gida haka yaro ne kai lokacin tashi na bai yi ba ka zo ka tashe ni Allah ya lura ce ni ba zan ba ku je ku nemi jaki ku kai ta wallahi ka san Allah ka san Allah irin duk ka kuma shiga mun gida sai na kika yin taimako alfa kuma ba nasuwa a gunsa shi motar alfa ba kana ka shiga gidana a'a ni na tura shi larura ne a yesa ni na tura je maka sallama mai ɗaki na ne bata da lafiya nace so ka taimaka ka dauki mu ka fidda mu ko da zuwa titi ne sai mu biya ka lokacin tashi na bai ba dan me kuka ci ka sa ka tashi ni malam alfa kai hakuri ba sai lokacin tashin ka ba me rai zaka taimakawa bai wai Allah nan jini take zubarwa ya kamata ka taimaka mana mu dauke ta mu kai ta asibitin nan biyan ka zamu to kana da gari sai ku samu dan gaba ku kwaba ku dama me rai ce yanzu kai ba za ka iya taimaka me rai ba Allah ka taimaka mun kan zama maraya ka dan waraye mana ka zama dan waye ne malam alfa kai hakuri da ka bari lokacin tashi na yayi na tashi ne sallar asuba ne sallar azhar sai in fito in same ku mu tattauna ku ga in ga muku abin da za ku biya ni in ya muku ku yi biya in ya muku ba ku nemi taki ku tubu ku ta malam alfa ka yi haƙuri ko nawa kake bukata ka faɗa in ma ninka kuɗin za ka yi ka ninka zan biya ka ya mana sake shi mana ka sake malam ba sake shi mana to ai ina kai kake wasa da yaro to kuma sai cije ni fa na tura shi ba ya kai wasa da shi ba kai dawo daga nan sai kuma ka cije ni kai dawo nan an kiza dawo nan rabu da shi ai bai kamata ba ka ja mutuncinka to kuma nan gudu za mu bari ai zuwa maka ko to kuje to ka dare mu za mu tafi da kanmu to ku tafi za mu tafi to shikenan mallan alfa Allah ya baka abun ba na hayaniya bane sai tura muka je ka ce bishiya kai kuma dai ka dare mu mana kai mu je Allah ne ya baka dan Allah ya azata da abun hawa kai kadai a garin nan to kwace mu mana Allah mu ma zai iya ba mu ai karka kuma dafa ni Allah zai baka hakuri kawai ba a jingina da abun hawan ka ba rayuwa in Allah ya baka kai ka rinka ciwo makwabtan ka mutunci bari wanda ya baka ya aice magana za ka yi addu'a karne kai addu'a karne Allah zai ba mu kai addu'a karne Allah zai ba mu